Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi na faɗin duniya, barkan ku da warhaka, barkan ku da wannan lokaci. Masha Allah, ina muku fatan alkhairi daga naku Laminu ɗan talakawa. A yau na zo muku da takaitaccen bayanin Isa Musa Abu Khalid, shugaban matasan Nijar wanda ke zaune a ƙasar Libya. Yayin da ya yi bayani game da matasa masu sa kai sojin haya a ƙasar Libya, domin wannan fa ba fa ƙaramin kuskure ne ba, saboda waɗansu suna buƙatar su shiga wannan sojin haya domin su saka teni a jikinsu ko kuma don su hau mayan motoci waɗanda ake basu, shine kwaɗayinsu ko menene? Ku biyo mu ku saurari wannan ƙarin bayani daga bakin Isa Musa Abu Khalid, shugaban matasa da ke zaune a ƙasar Libya, Tripoli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Isa Musa, wanda aka fi sani Abu Khalid, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na Libya. Ina muku fatan alkhairi. To, dangane da wannan yaƙi da aka yi a cikin wannan sati, ku 'yan jarida, amsar da zan baku a nan, saƙona ga matasa shine hattara kada su shiga yaƙin Libya, wala yaƙi ko siyasa. Sau da yawa matasa, wannan yaƙin da aka yi yanzu haka, likitoci sun ba mu cikakken rahoto cewa muna da 'yan Nijar sama da mutum 10 wanda suke kwance a likita suna karɓar magani. Wasu an fasa musu kafa saboda an musu ƙarya, an ce ku zo ku kama mana yaƙi, idan mun yi galba za mu ba ku mota, za mu ba ku dukiya. Saboda son duniya, ɗan Nijar sai dai ya sa kan shi cikin halaka. Saboda haka matasa ku yi hattara. Kuma sau da yawa Larabawa sukan zo cikin majalisa ko kuma a waya su maka tambayoyi saboda su je wakara ne. Sukan ce maka, shin tsohon shugaban kasa wanda ya gabata, wanda ya rasu, shi kake goyon baya, ko Prime Minister Trablus kake goyon baya, ko kuma na Benghazi kake goyon baya? To nan rami ne suke maka, kai hattara. So suke su ga za ka musu shige cikin lamarin da bai shaye ka ba, kuma neman burodin ka zo, neman abin da za ci da iyalinka ka zo. To nan amsar da za ka ba su cikin hikima shine, ni ba ruwana da yakin ku, ba da abin zaɓi, abin da Allah ya baku shine nawa. Ni neman kuɗi na zo a ƙasar ku, ina fatan Allah ya baku zaman lafiya, ni ma in samu abin da na ci da iyalina. In baku da zaman lafiya, ba ni ba zaman lafiya. Fata na Libya Allah ya ba ta shugaba na gari. To in ka ba su wannan amsan, sun shawo maka lafiya. Amma in ka ce zaka goyi bangare guda, zaka iya samun wanda zai halbe ka ko ya ci mutuncinka. Kuma bugo da ƙari, wasu matasa sukan shiga wannan yaƙi ba don komai ba, don saboda su yi amfani da wannan dama su zalunci 'yan uwansu Hausawa, don su samu bindiga ta wannan yaƙi, su haɗa kai da wasu azzalumai, su rika kai hari ga gidajen 'yan uwansu na haya 'yan Nijar, su lalibe su caje musu saluloli, su amshe musu kuɗi ko su yi garkuwa da ɗan Nijar. Saboda haka matasa, ina muku fatan alkhairi. Sakon Abu Khalid, da Allah ku yi haƙuri, kada ku shiga lamarin da ba naku ba, ko siyasar Libya ko yaƙin Libya, duka bai shahe ka ba. Kawai ka yi fatan Allah ya ba su zaman lafiya, ka ci gaba da samun abin da ya kawo ka anan. Dan ba su da zaman lafiya, ba kai ba zaman lafiya. Matasa ku yi hattara sosai, kada ku shiga yaƙi ko siyasa na Libya, kar ku yarda su buku wayo. Saboda haka yanzu haka 'yan uwanmu matasa da yawa suna kwanci a asibiti ana duba su, wasu an karya musu kafa sakamakon wannan yaƙi da aka yi na cikin wannan satin. Kuna tare da naku Abu Khalid. Saboda haka ina muku fatan alkhairi, ku yi hattara, ku yi hattara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya tsare ku da tsarewar shi, matasan Nijar.